Na ji Kabiru Gombe yana cewar kamar mu 'yan siyasa ba ma son su malamai su shiga siyasa ne, mun fi so a bar mu har yi amfani da wata kalma mai nauyin gaske ta 'yan iska, a bar su waɗanda suke kamar sun yi kama da wannan kalmar su kaɗai za su zauna a cikin siyasa. Gaskiya Kabiru Gombe ba ka yi wa 'yan siyasa adalci ba. Mu ba inda muka ce kada malami ya shigo siyasa. Da farko dai a ta'arifi na malami, definition na waye malami, kai Kabiru Gombe baka ciki. Sai dai ma malami ne kai to malamin wasu ne waɗanda ko dai su ne ma alkunya ko kuma karatunsu bai yi zurfi ba sosai, amma idan dai mu ne muka yi magana abinda muka ce siyasa harka ce ta mutanen kirki. Idan za ka shigo ta, mu abinda bai yarda da shi ba shine ka fake da malinta, a je cikin dare ka anso kuɗi. Ana zargin an anso naira miliyan 400 a wajen Peter Obi, za a sa ɗalibai na ƙasa su yi tallarsa a san musu ɗan abin da bai taka kara ya karya ba. Ana zargin kun je wajen Atiku kun anshi kuɗi, ana zargin kun je wajen Tinubu kun karɓi kuɗi da daddare. Saboda haka wannan ce muka ce ba daidai ba ce, kuma abin da aka ce al'ulama warasatul anbiya ya saba da gadan annabta ka karɓi kuɗi ka yi mutum saboda ya baka kuɗi ba dan zai kawo wa al'umma maslaha ba. Mu abin da muka ce kenan. Na biyu, kamar yadda na faɗa a babun malinta, ita fa malintan nan ba annabta ba ce, ba kuma gado ba ce, ballantana a ce a babana tunda malami ne da ya mutu an yi rabon gadon malinta ni ma na zama malami. Idan na rantse ba zan yi kafara ba, Kabiru Gombe bai isa yi maganar karatu a gabana ba, ni dan almajiri, ballantana ko manya-manyan da suke gaba da mu. Sannan kuma kalmar da ya amfani da ita ta 'yan iska akan 'yan siyasa ta yi tsauri matuƙa ƙwarai da gaske a matsayinsa na wanda yake da'awar shi malami ne. Ni na sani akwai mutanen da 'yan siyasa ne zalla sun fi Kabiru Gombe tsoron Allah. Mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fi Kabiru Gombe tsoron Allah. Mutane da yawa in na dinga lissafa maka sun fi Kabiru Gombe tsoron Allah, kuma 'yan siyasa ne zalla ba su taɓa alakanta kansu da abin da ya shafi karatu ba. Kuma idan har malinta za a yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da su Kabiru Gombe suke yi ya ci karo da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka suna da buƙatar a ja hankalinsu a yi musu wa'azi, su kansu da kullum ba su da magana sai zancen wa'azi. Wai menene wa'azin nan ma tukuna? Saboda haka ina so in gaya maka siffofin malamai duk karatunsu na daɗe ina gaya musu, su kai Imamu Shafi'i ba. Da kunne na da ido na naga Kabiru Gombe a social media yana cewa sun hau motocin, sun yi kaza. Idan ba su hau irin waɗannan manyan motocin ba ta ina za su yi da'awa? Wanda idan ka duba ka koma baya, magada annabawan na haƙiƙa na gaskiya irin su Imamu Shafi'i, in ma da an yi karatun ai bai isa ya kai kansa kusa da inda Imamu Shafi'i yake ba a wajen ilimi. Saboda Muhammadu bin Idris Shafi'i shine mutumin da ko kasuwa ya shiga toshe kunnuwansa yake, saboda al'adarsa ko hayaniya aka yi in dai ta shiga kunnensa ya haddace kenan. Haka littafi duk yawansa in ya duba shi sau ɗaya ya haddace shi kenan. Amma yayi rayuwarsa abin da yake cewa amdiri lu'lu'an jibala sarandib wa fidi abara tukurura tibra, yace dutsen sarandib ka je kai ruwan lu'ulu, yace ke kuma rijiyoyin abar tukurur ku je ku fitar da duk abin da za ku fitar na daga zinari. Yace ana in ishtu lastu adamu qutan, yace ni Imamu Shafi'i idan na rayu ba zan rasa abin da zan ci ba. Wa idza mutu lastu adamu qabra, idan kuma na mutu ba za a rasa kabarin da za a tona a sani ba. Ashe ba duniya yake nema ba. Daga sanda malami yace sai ya sa riga irin ta gamna, sai ya hau mota irin ta gamna, kuma ba wata takamaimiyar sana'a sai dai propaganda, sai rainin hankali, sai 'yan dabaru a fito a gaya wa mutane wasa. Ku an tsaida ku, an aje ku, ana yi muku da'awar sunna. Ina so na gaya wa duk wani mutum ya koma makaranta. Waɗannan da suke zama a gabansu ina tausayin su sosai, saboda me raina muku hankali ake ƙoƙarin yi. Ku koma ku je ku yi karatu da ma'anar karatu. Idan kuka yi karatu da ma'anar karatu, irin waɗannan masu da'awar malintar ta zamani ba su isa su raina muku hankali ba. Saboda me gaba ɗaya koyarwar da suke aiki da ita ta saba da koyarwar manzon Allah, kuma kuskure ne a koyarwar musulunci ka kalli mutum ka dinga zaton ka fi shi kusa da Allah. Allah shi ne ya san nasa. Irin wannan ne ranar lahira wasu idan sun samu kansu a cikin wuta me za su ce? Wa qalu ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar. Za su ce ina mutanen da muke kallon su a shararai a duniya, yau ga mu a cikin wuta mun duba sama da ƙasa ba mu gansu ba. attakhaznahum sikhriyan am zaghat anhum al-absar. Wai ko dama izgilanci muke musu ne, ba mu kai su kusanci da Allah ba, ko idanunmu ne ba su gansu ba.
a kiyayi ɗaukar kalmar rashin nagarta ko kuma tuhuma ta rashin kirki a dinga ɗora wasu mutane babu gaira babu dalili. Saboda haka ba wani gori da za ku yi mana, ku ba malamai bane. Ina jin ɗaya daga cikin su na nan garin wanda ake tirayin ko sunan shi yana magana wai Ibn Qayyim ya ce wai al-ilmu qala Allahu qala Rasulullahi wa qala sahaba. Shi yasa nace ba malamai bane, ba da molanka na faɗa ba. Wannan qala Allahu qala Rasulullahi kuma wa qala sahaba, wannan wawun din a ina ya samu ta? Ba malamai bane da ma'anar kalmar malunta, ba su san ma me ake kira karatu ba, su je sun daki karatu yanda ya kamata su dake shi ba, suna gaggawa su zo su ci da addini. Amma ina so na gaya muku, ba tsine-tsine za ka yi ba idan an san wanda ya baku kwangila. Abinda za ka ce, idan kun anshi kuɗi ko da daddare ko da rana a bayan kyamara kuka zo kuka ce ai wani a cikin masallaci ko a wani guri, ka tsine kanka akan wannan, to sai jama'a samu gamsuwa. Amma ba za ka yi mana tauriya ba, ba za ka yi mana uslubul hakim ba. Duk mun san su, duk mun san irin wayannan abubuwan, ba wani abu sabo da za a gaya mana. Wannan shi ake kira uslubul hakim. Maganar da ake daban, maganar da yake daban. Ya ce idan ya taɓa karɓar kuɗi a hannun wani ɗan siyasa sai ya kira tsinuwa ya yi wa kansa. Mu ba abin da ya shafe mu bane ba, ko ka karɓa ko ka karɓa, ba abin da ya shalle mu. Amma abin da muka sani, masallaci ɗakin Allah ne, ba wajen tallar ɗan siyasa bane ba, ko ya baka kuɗi ko bai baka ba. Malamai na Allah siffofin nagartattun shugaba suke lissafawa. Amma maganar da muke yi shine, ba za ta kalli 'yan siyasa ka kira cewa wai siyasa harkar 'yan iska ba ce. Wannan kuskure ne. Kamar yadda muka sani ba duka 'yan siyasa ne mutanen kirki ba, to sannan a masu da'awar malunta ma akwai 'yan iska, akwai wanda ba mutanen kirki ba. Abinda nake nufi, duk mutumin da zai tafi ya anshi kuɗi cikin dare da sunan yayi tallar wani ɗan siyasa saboda ya bashi kuɗi, ko ya sa yaransa masu haushi a madadinsa su yi tallar, amma ya zo da rana ya ba da umarnin a yi wannan ɗan takarar, ba dan ɗan takarar ya cancanta ba, ba dan ɗan takarar yana da nagarta ba, to shi wannan shine cikakken tantirin ɗan iska fiye da wa'ancan 'yan siyasa wa'anda suke bar gurba a cikinmu. Ban masa musun akwai marasa kirki a 'yan siyasa ba, to masu da'awan malunta ma, duk wanda zai karɓi kuɗi sannan daga ƙarshe ya zo ya yi tallar wani ɗan siyasa, ina mai tabbatar maka, saboda ya karɓi kuɗinsa, ina mai tabbatar maka idan kana neman tatattun marasa mutunci, waɗannan sun fi mata, sun fi 'yan siyasa bara gurbu rashin mutunci har a wajen Allah maɗaukakin sarki. Ba magana ba ce mu muna tare da shugaba Buhari wai a sama ko wani abu. Magana ce ba mu 'yan NNPP kwankwasiya ba. Duk mai hankali a Najeriya, duk mai tunani mai basira a Najeriya, duk abin da ya ga gwamnonin APC irin su Gamda Ganduje ba sa so, ya kamata ya girka da gudu ya goyi bayan wannan abu. Saboda a tarihinsu tun da suka zo yau shekara 7 fiye da rabi, kusan shekara 8, ba su yi wa 'yan Najeriya wani aiki da 'yan Najeriya za su gamsu da cewa waɗannan mutanen zuwa suka yi don su yi aiki domin talaka ba. Saboda haka mutane ne waɗanda suke duk sanda ka ji suna magana buƙatar kansu ce. Yanzu irin kullan da aka yi wa mutane a lokacin corona da yunwa da fatara da aka shiga, me waɗannan gwamnonin suka yi wa 'yan Najeriya da sunan cewa za su tallafa wa talakawa? Na ji kishin ma wai za su fito da abinci za su raba. Jama'a, duk mutumin da yake da hanyar da zai karɓi wannan rabo da su Ganduje za su yi, garzaya da gudu ya karɓa. Amma ranar zaɓe ba shi ba APC a matakin ƙasa, ba shi ba APC a matakin jiha, ba shi ba APC a matakin local government, domin duk alƙawarin da muka jam'iyyar APC ta saba su. Haka jam'iyyar PDP ita kamar ma babu ita, saboda me ɗan takarar tun daga na shugaban ƙasa zuwa na gwamnonin jihohi, zuwa majalisun wakilai, zuwa kuma sanatoci, ba inda jam'iyyar PDP ta shirya, ba kuma ta da alamar ta zo ta yi abin da yake na nagarta, sai dai ta yi abin da a baya ma wanda aka yi kukan da shi, sai ta yi abin da ya ninninka wannan ɓaci. Saboda haka lokaci ne da za a zaɓi mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban tarayyar Najeriya, domin a fitar da kitse daga rogo, a fitar kuma da a'i daga a fitar da jaki daga dima. Na ji gwamna yana cewa wai gwamnan Central Bank yana da kunnen kashi. Ni a iya sani na, gwamnan CBN ba shi da ikon haka kawai ya ce koshi ya ce zai canza fasalin kuɗin Najeriya. Kuma idan ma tunani ne, kwartukwar kowa ya ga cewa shugaba Muhammadu Buhari ya ce gwamnan CBN da izininsa yake abin da yake. Idan gwamna zai fito ya gaigaya wa shugaban ƙasa magana, ya fito kai tsaye kawai ya gaya masa. Ba wani habaici, ba kewaye duk abin da gwamnan CBN ya yi a wannan bisa umarnin shugaba Muhammadu Buhari yake. Saboda haka idan kuma kai sha tale da sunan kana so ka gaya Buhari magana ka ɗarfe
a bayan gwamnan bankin Najeriya shugaba Muhammadu Buhari kar ka manta cikakken Bahaushe ne domin a Katsina aka haife shi a garin Daura. Idan ku ana maganar Hausa bakwai ka san dai Daura ita ce cibiya. Ba ka da wani yare da za ka yi wa Buhari baƙaƙen maganganu ka fake da wani ka ce Buhari ba zai gane ba. Kuma muna so mu yi amfani da wannan dama mu kira ga duk wani mai kishin Najeriya ya fito ya ba da gudunmawa domin a yi sahihin zaɓe tun daga matakin shugaban ƙasa zuwa jihohi zuwa majalisar wakilai da na tarayya. Kuma idan ma mutum ya ga zai sa hannun jari wajen zuwa Kano, musamman Kano, ko wani ɗan Kano da yake takara a kowane mataki tun daga na shugaban ƙasa zuwa nan ƙasa, ka zalunci ƙuri'arsa ko ka kawo mai fitina a 2019 na faɗa. Ina waɗanda suka shigo Kano da sunan a zalunci mutane da sunan inconclusive, wasu sun mutu, wasu an kore su daga aiki, wasu suna kurkuku, wasu sun shiga cikin mawuyacin halin da na sani suke ina ma ba su zo duniyar ba. To Kano waliyai sun mata wannan addu'ar. Duk masifar da ta shigo Kano ta zo makabarta, kuma duk mutumin da ya shigo Kano da niyyar ya cutar da al'ummar jihar Kano da 'yan Kano, to ina mai tabbatar maka cewa sai ya biya farashin wannan zaluncin da yi, sai ya nadamar ina ma mahaifiyarsa bata haife shi ba. Wannan addu'a kuma tana nan har yanzu tana yin aiki.